Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda zaka bi domin kai kasuwanci da wannan application din mai suna Bitol. Zaka iya kasuwanci da wannan application din mai suna Bitol cikin sauki ba tare da wata wahala ba. Kuma kuɗin da zaka saka domin yin wannan kasuwanci a cikin wannan application mai suna Bitol ba wasu kuɗi za ka saka da yawa ba, sannan kuma idan ka saka kuɗinka ba wai za a ɗauki kuɗin naka ba ne ba, a'a kawai ana so ka dinga making transaction ne a cikin wannan application mai suna Bitol. Ko da a ce transaction ɗin from Bitol ne to Hopcoin, Hopcoin ɗin duk tare suke, ma'ana duka nasu ne. Ko da a ce iya nan kake transaction, ana so a dinga making transaction. In dai kana making transaction a ciki kana complete order credit, zaka iya dinga samun USDT kyauta ba tare da wata matsala ba. To sannan kuma minimum abin da ake fara kasuwanci da shi shine 15 USDT, wanda zan nuna muku yadda zaka saka wannan USDT din, sannan kuma da adadin kuɗinsa, adadin darajar USDT a kuɗinmu na Najeriya, wanda kamar yadda na gaya muku, kuma idan ka saka 15 USDT din ko kuma sama da haka, wannan kuɗin naka zaka samu riba, sannan kuma ba za a taɓa maka kuɗinka ba, zaka cire su lafiya lau da kuma riba da ka samu ba tare da wata matsala ba. Naka domin ganin yadda tsarin wannan kasuwanci yake, sai ka gyara zama ka biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar nan ta subscribe ba, ya dole ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo kai za a sanar da kai. Sannan idan ka ga wani abu wanda baka gane ba a wannan bidiyon, zan bar mana link bayan na bar link ɗin application ɗin a description, sannan da comment na farko, sannan zan bar mana link ɗin group wanda za ka shiga, domin a can ne zan yi guiding naka akan wani abu da baka gane ba. Mu gode, mu shiga cikin bidiyon. Yauwa, kamar yadda kuke gani wannan application din shine gashi nan, kamar yadda kuke gani gashi nan Bitol. To idan ka je Play Store kai sacin Bitol, kai tsaye zaka ga wannan application din ba tare da wata matsala ba. To yanzu kai tsaye zan zo in shiga cikin application din, wanda kai zan bar maka link ɗinsa a description da comment na farko, sai ka je kawai ka danna sai ka sauke shi akan wayarka. Sannan zan bar maka invitation code wanda zaka saka a description da comment na farko. To idan ka zo nan gurin, idan ka iya nuna maka fuska kamar haka, to kaga zaka zo ka danna inda aka rubuta sign up kenan, nan gurin kenan idan baka taba register ba. To a nan gurin ana da buƙatar ka saka lambar wayarka. Lambar wayarka ka ta fara daga ziran farko, ma'ana ka saka ziran nan wanda ziran da yake farko ba a da buƙatar ka saka shi. Misali za ka saka lambar wayar taka ne, misali kai ka fara haka, misali ka fara ta haka, kaga ban saka ziran farko ba, to kai ma ba ka saka ziran farko ba. To a haka zaka saka lambar nan, kuma zaka zo ka saka password guda 6, sai ka nan gurin kenan. Kamar yadda kuke gani gashi nan na saka password guda 6, ka tabbatar da cewa ka saka su daidai yadda ya kamata, yadda ba za ka manta ba. To a nan gurin sai ka zo ka saka invitation code din da zan bar maka, wanda wannan ita ce invitation code din da aka saka. Ka tabbatar da cewa ka saka wannan invitation code din. Kai tsaye bayan ka saka ta, abin da ya rage maka yanzu ka gama complete wannan registration ɗinka, to shine OTP, wanda kuma kawai zaka zo ka danna nan gurin kenan, wannan da aka rubuta send OTP, wanda wannan da zarar sakannin sun cika, ko da a ce ba su cika ba, za a tura da OTP code a wannan lambar wayar wanda ka saka. Sai ka je kai copy din wannan OTP din, sai ka zo ka saka ta anan. Kai kana danna nan gurin, kada ka danna confirm, za ka yi register successfully. To ni already ina riga da na taba yi register da su already, ina da account, ina amfani da ina kasuwanci da shi wannan application din. To kaga yanzu zan zo na yi login ne kawai. To zan zo na yi login yanzu a wajen login din nan, kamar yadda kuke gani. To a nan gurin akwai zan iya login da number waya na, sannan a turo min da OTP. Zan iya kuma login da normal password dina. To ni ina so na yi login ne da normal password dina. Da haka yanzu sai yanzu in yi login, saka lambar waya da password, sai yanzu in danna inda aka rubuta login. Kamar yadda kuke gani gashi nan na shigo cikin sa, kamar yadda kuke gani. To idan na dawo nan gurin kenan statistics,
idan na dawo cikin statistics zaka ga cewa ina account dina ina da 15 USDT. Wannan shine minimum abin da ake so kai deposit a ciki, wanda idan kana so ka fara kasuwanci da su daga USDT 15 abin da ya sama, daga 15 USDT abin da ya sama shine ake so ka saka. To ta yaya zaka saka wannan kuɗi? Yadda ake sakawa shine abin da zaka yi shine wato kafin a zo ma magana saka kuɗi dole sai ka sauke wato a wani application mai suna Hookcoin, wanda dukansa da Bitol ɗin da Hookcoin ɗin duka zan ba muku link ɗinsa a description. To dole sai dai kai amfani da wannan application ɗin guda biyu. Wannan shine Hookcoin, wannan kamar da kuke gani, wanda shi ma za su baka dama domin ka zo ka yi rijista da shi. Idan ka yi rijista da shi kamar da kuke gani, to idan kana so ka yi depositing za ka iya saka kuɗi ta Hookcoin ɗin nan. Idan kana amfani da Binance ko Trust Wallet da sauransu, za ka iya turo USDT zuwa cikin Hookcoin ɗin nan ta hanyar danna wajen depositing ɗin nan, sannan sai ka danna USDT TRC20 sai ka danna confirm. To kaga wannan sun baka address ɗin, sai ka zo ka copy wannan address ɗin, sai ka copy wannan receiving address ɗin, sai ka je Binance ɗinka ko Trust Wallet da sauransu domin ka je kai making wato wannan transfer. Idan ka saka kuɗinka a cikin wannan Hookcoin ɗin, to normal za ka iya mai da su cikin Bitol ɗinka a cikin abin da bai wuce sakan 30 ba, za su koma cikin account ɗinka. To ko kuma dai sannan kuma za ka iya amfani da kuma da Bitol ɗin wajen saka kuɗi ta cikin Bitol ɗin. To ka tabbatar da cewa ka yi rijista a wannan a cikin wato wannan ka yi rijista da wannan Hookcoin ɗin. Bayan ka rijista successfully, to fa in kai farkon budewa ne za ka dawo nan wajen setting ɗin nan. To a nan gurin za ka ga cewa za ku ga cewa na yi verify na Gmail ɗina. To kai ma akwai buƙatar ka zo daidai nan gurin za ka yi verify na Gmail ɗinka, wanda za ka saka Gmail ɗinka za su tura da verification code, sai ka shiga Gmail wato app ɗinka ka je ka yi verification. Sannan za ka zo ka yi verify na number waya, wanda ko da a ce guda ɗaya kai ko na number waya kai ko kuma na wato Gmail kai, shi kai ɗaya ma ya isa. Sannan kuma sai security center nan gurin kenan, wanda dole za ka zo kai active ɗin Google a wannan verification. Sannan kuma akwai wato a daidai nan gurin za ka zo kai create password. Kamar yadda kuke gani, to ni recent ne, sai dai in recent password, ma'ana ni na taɓa saka password, ina da password. To kai a nan gurin zai yi maka create password, to sai ka zaɓi password guda 6 wanda da su za ka dinga amfani wajen making transfer na USDT daga Bitol zuwa Hookcoin. To yanzu misali bara mu koma cikin Hookcoin namu. Kafin mu nuna muku yadda ake deposit a cikinsa, abinda za mu nuna muku yanzu shine wato za ka dawo wajen inda aka rubuta wajen alamar profile ɗin nan gurin kenan, wato mai. To a nan gurin za ka ga cewa akwai inda aka rubuta USDT receiving address, sai ka danna shi kamar haka. To idan ka danna shi za ka jira shi, to zai nuna maka USDT TRC20, sai ka danna shi. To idan ka danna za ka ga cewa gashi nan account name Abdullahi Idris Adam is on. To kaga na riga da na haɗa ki na saka USDT receiving address ina. To kai naka ba zai nuna haka ba saboda baka taɓa saka ba. To idan ka zo sai ka danna alamar plus ɗin nan gurin kenan, to zai nuna maka fuska kamar haka. In ka danna alamar plus, to nan gurin sai ka zo ka saka username ɗin da kai amfani da shi wajen buɗe Hookcoin naka. Idan ka saka username ɗin a nan ko ma me ka saka, to sai ka je wannan receiving address ɗin nan da suka baka a cikin Hookcoin, wato wannan kenan, wanda idan ka danna wajen deposit ɗin nan, ka danna TRC20 nan gurin, ka danna TRC20 sannan ka danna confirm. Ko wannan address receiving address ɗin da suka baka, sai ka zo ka saka, sai ka yi linkin nasa, da sai ka zo ka saka shi a nan gurin. Da ka saka shi ko ka danna submit, shikenan. Idan ma ba da Hookcoin kake so kai amfani ba, amma dai abin da yafi kai amfani da Hookcoin, wanda shine zaka dinga transfer a cikin abin da bai wuce minti 1 ba, za ka yi making transfer. To ko kai dai bayan ka saka username din sannan ka saka link din, ko sai ka danna submit, wanda kai dai zai zama successfully, sai ka kunna shi. Wanda ni already na yi linkin nasa, za ku ga cewa gashi nan ma ga sunan, sannan kuma nawa a kunne yake kamar yadda kuke gani, ga receiving address ɗina. To idan na gana ma zan iya kashe shi. To idan ka tabbatar da cewa ka yi linkin ɗin wato receiving address ɗinka daga Bitol zuwa Hookcoin, to yanzu kuma abin da ya rage shine yadda za ka saka kuɗi ka fara kasuwanci da su. Wanda idan ka dawo wajen statistics nan gurin akwai wato cash deposit, akwai kuma USDT deposit. Cash deposit shine high currency recharge, wato na Najeriya kenan, kai amfani da kuɗinka na Najeriya domin kai depositing. Akwai kuma USDT deposit, wanda idan ka danna shi za ka ga cewa
a nan gurin zaka saka misali adadin USDT nawa kake so ka saka, sai ka zo misali kana so ka saka 15 USDT wanda shine minimum, ma'ana shine abu wanda zaka saka kalilan, kada ka saka kasa da USDT 15. daga USDT 15 abin da ya sama su ne ake fara kasuwanci da shi. To sai ka zo ka danna submit misali. To idan ka danna submit za su nuna maka cewa idan akwai USDT 15 din a cikin Hopcoin naka, sai ka danna nan gurin inda aka rubuta nan gurin wajen TRC20 din sai ka danna submit. Idan kuma babu to kaga dole sai kai deposit kenan, to sai kai amfani da wajen wato USDT TRC20 din nan. Idan kuma wato ERC20 ne ma shi ma sai ka saka, to kaga zaka zo ka danna submit a nan gurin kenan. To ka gani a nan gurin gashi nan kamar yadda kuke gani sun baka receiving address, sai ka zo kai copy nasa, sai ka je Binance naka ko Trust Wallet, da danganta da me kake amfani da shi, sai ka turo da wannan USDT 15 din. To da zarar ka turo kawai za su saka maka a cikin account ɗinka, sai kuma wato cash deposit, ma'ana wato normal kuɗin Najeriya kenan, wanda shi ma za ka zo ka saka wato adadin abin da kake so ka saka. Misali idan 20 USDT kake so ka sa, to idan ka danna nan gurin ina ka rubuta submit nan gurin kenan, gashi nan suna nuna maka cewar duk USDT guda ɗaya yanzu darajar shi ta kai 696.6 duk USDT fa USDT kenan. To USDT 20 daidai yake da 13,932. to sai ka danna confirm, gashi nan wato za ka saka 13,932. to za ka ji za su nuna maka fuska kamar haka. To sai ka zo nan gurin, to za ka ga cewa gashi nan kamar yadda kuke gani sun baka wato bankin da za ka saka kamar yadda kuke gani. To idan ka tashi, idan za ka yi making transfer din nan, ka tabbatar da cewa ka yi amfani da kamar misali Kuda Bank ko kuma Access Bank din ne, ko Zenith din ne, ko UBA din ne, ko Fidelity din da sauransu. To amma dai ka yi amfani da application na bankin, ba wai da USSD code ba. Ya zama da cewa kaga idan kai making transfer, wato bankin naka za su baka receipt na proof din cewa ka yi wannan making transfer din. To a nan gurin za wato ga bank name nan, wato gashi nan Kuda, bankin sunan wato Kuda ne, bankin Kuda ne. Sannan kuma ga receipt, wato gashi nan Joseph waye gashi nan dai. Sannan ga account number, sai ka zo kai copy account number din. Wannan account number din ita zaka je ka tura da wannan kuɗin, wanda ga amount din kuɗin nan gashi nan 13,932. ka tabbatar da cewa ka saka wannan kuɗin exactly kamar yadda ka gansu 13,932. sannan za ka ga timer nan tana tafiya, to ka tabbatar da cewa ka saka kuɗin nan kafin wannan timer ta ƙare. Wanda kana shiga website din nan kawai abinda aka yi copy wannan wato account number din, sai ka je application din misali Kuda Bank ɗinka, sai ka je kai making transfer. Wannan shine sunan bankin Kuda Bank ne, normally Kuda Bank. Sannan kuma wannan shine username din da aka gani. Da ka zara ka ga wannan username din, to ka gani komai yayi daidai. Wajen kuma wato transfer, narration transfer, za ka copy din wannan, sai ka je ka saka wato narration transfer saboda a gane ka sosai, a gane wanda ya turo. Nan kuma wurin shine wajen sender ne, sai ka saka username ɗinka wanda za a gani ga wanda ya turo, wato ka saka sunan wanda za a ga ya turo da kuɗin, sai ka zo ka saka a nan gurin. Idan sunan ka ma kowanne suna ne kake amfani da shi, sai ka saka shi a nan. Sai kuma nan wajen wato upload your screenshot receipt, wanda na ce maka kai amfani da application domin su ne za su baka receipt. To sai ka zo ka danna shi, sai kai uploading na receipt a nan gurin kenan. Kai dai bayan ka gama, sai ka zo ka danna submit. Da zarar kai submit din a cikin abin da bai wuce minti ɗaya ba, insha Allah za su saka maka wato USDT, ko kuɗi za ka tura, amma su kuma za su saka maka USDT a cikin account ɗinka lami lafiya rau, ba tare da wata matsala ba. Wanda already ni ina da wannan wato USDT a ciki already, kamar yadda kuke gani gashi nan already ina da 15 USDT. Wannan wanda kuke gani wato coin din nan, coin 650025 din nan, yau na same su. To kaga sun kusa kaiwa 1 USDT, wanda na yi amfani da wannan application din ne wajen making order ne, wajen kasuwanci da su na samu wannan. Kuma sannan wannan 15 USDT din ta hawa ta nan lafiya lau. To yanzu abin da zaka yi bayan ka saka 15 USDT din ko kuma sama da haka, wanda na gaya muku da 15 USDT shine minimum. To abin da zaka yi yanzu shine zaka dawo nan baya, nan gurin kenan wajen home kenan. To idan ka duba nan gurin za ka ga cewa akwai inda aka rubuta order card nan gurin kenan.
to idan ka danna shi wajen order card ɗin nan zai nuno maka wuri kamar haka. To a nan gurin za ga cewa wato ga wajen da aka rubuta experience credit card, wato na kwana ɗaya kenan, nan gurin sai ka danna shi. To idan ka danna shi za ga cewa wato ga wajen ga na 10 USDT nan, sannan ga na 50 USDT gashi nan kamar da kuke gani. Idan ka sai na 10 USDT za su baka wato credit order, wato daily order credit za su baka guda 30. To kaga kana da 15 USDT, to za ka yi amfani da, za ka ba su 10 USDT, su kuma za su baka credit guda 30. To amma wannan 10 USDT din da za su baka ba wai ta tafi kenan ba, a'a za ta dawo maka after 24 hours. Wannan 10 USDT din za su yi kasuwanci da ita zuwa 24 hours, za ta dawo cikin account ɗinka. Sannan kuma wannan credit din da su baka da shi za ka yi amfani wajen making tax, za ka dinga fix na order, kana samun percentage daga cikin abin da kai. To yanzu a nan gurin to kaga ina da 15 USDT, to sai in danna wajen na 10 USDT din nan, to kaga balance ina, to yanzu sai in zo in danna purchase, sai in danna confirm. To kaga idan na danna confirm gashi ne sun ce operation successfully, sun riga da sun bani. To yanzu sai in dawo baya, idan na yi nan baya kamar da kuke gani, to idan na yi nan baya za ku ga cewa dama ina da credit guda 30, idan ina da guda 4 yanzu sun bani, wato ya zama 34. To idan kana da wannan credit din, abinda za ka yi, za ka zo nan wajen market. To kaga idan 15 ka saka, to kaga kana da rago guda 5, to da iya wannan guda 5 din ma za ka yi ka fara kasuwanci da shi. Idan kuma kana so ka ƙara, kaga za ka iya ka ƙara ƙarawa domin ka fi samun income da yawa. To misali idan da guda 5 din za ka yi amfani, sai ka zo ka danna nan wajen market. To order din suna da yawa, to saboda ka sha wahala wajen nema, za ka ga wannan ta 272, wannan ta 1, wannan ta 1 USDT ce. To a nan gurin za ka zo sai ka zo ka saka 5, nan ma ka saka 5, ma'ana 5 USDT. To sai ka danna wajen submit din nan gurin kenan. Idan ka danna shi, to a nan gurin kaga sai ka zo ka danna wajen wato collect. Idan ka danna collect, to kaga already da mun riga da mun yi linkin na wato receiving address ɗinmu na wato Hoopcoin da Bitol. To kaga muna danna confirm, kai tsaye wannan 5 USDT din zai koma Hoopcoin. To kaga mun yi making na transfer, mun yi making na transaction, wanda su kuma abin da suke da bukata kenan. To nan gurin sai ka zo ka danna complete. Idan ka danna complete anan sai ka zo ka danna confirm. Wanda idan muka dawo main balance ɗinmu nan gurin kenan, yanzu idan muka dawo za a ga cewa wato gashi nan wato 0.67 ne ya rage, ma'ana 5 USDT din wato yayi left daga cikin account ɗinmu. Yanzu idan muka dawo za mu zo mu shiga Hoopcoin nan mu duba mu gani ko Allah ya sa wato wannan 5 USDT din ya zo. To ko da a ce ba da Hoopcoin kake, kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga cewa ga 5 USDT nan ya shigo cikin account namu. To yanzu ya za ka yi kamar da wannan 5 USDT din ya koma cikin Hoopcoin naka, a cikin Bitol naka. To yanzu za ka da cikin Bitol ne, sai ka danna wajen deposit din nan kenan, wajen nan gurin kenan. To sai ka zo nan gurin sai ka zo ka danna enter amount, sai ka saka wannan 5 USDT din, sai ka danna submit. Idan ka danna submit, to kaga tunda akwai a cikin Hoopcoin kake so ka yi amfani, kake so ka yi wannan wato deposit din, sai ka danna Hoopcoin TRC20 nan gurin kenan, sai ka danna submit a nan gurin kenan. To idan ka danna za ka danna wajen pay din nan, to za su wuce da kai nan gurin, wanda a nan gurin za su buƙaci ka saka password naka. Wannan password naka da na ce ka saka ta cikin wajen security center a cikin wato Hoopcoin, to wannan password guda 6 da na ce ka saka, to su za ka saka a nan gurin, wanda already dama su ne na making transaction. To sai ka zo ka saka su kamar yadda kuke gani, gashi na saka wato wannan password guda 6. To kawai da na saka su kamar yadda kuke gani, gashi nan operation successfully, mun riga da wato mun yi operation din yayi successfully. Yanzu bara mu duba mu gani. Yawa kamar yadda kuke gani za ka ga cewa gashi nan 5 USDT din mu ya dawo. Sannan idan ka lura za ka ga cewa wannan wato ya karu, wanda da ba haka yake ba, za ka ga cewa ya karu. Sannan idan ka dawo nan gurin za ka ga cewa wato credit din mu ya ragu, an cire guda 5. To idan ka sake yin na 5 USDT za ka ƙara cire guda 5, wanda ana so ka yi complete na wannan gabaki daya kullum. To idan ka gama sai ka dawo
sannan kuma idan kana so ka nemi invitation code ɗinka a nan gurin zaka duba wannan ita ce invitation, a nan gurin kamar yadda kuke gani wannan ita ce invitation code ɗina wanda zaka iya copy ɗinta. Sannan idan kana da wata matsala ga wajen wato online customer service wanda zaka iya musu magana ba tare da wata matsala ba. Sannan kamar yadda na gaya muku, idan kana da wata matsala wato idan kana ka ga wani abu wato akwai abin da baka gane ba, zaka iya wato shiga group ɗin da zan ajiye link ɗinsa a description da kuma comment na farko. Wato sai ka shiga group ɗin a can sai ka yi min magana domin na yi guiding ɗinka. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.